wannan kiɗan na mutunci ne. Dan garba mai kiɗan kumbi burmi. Wannan kiɗan soyayya. Barka dai. Barka dai. Yawwa ya garin. Lafiya. Naga kaman da Allah wajen ina kai. Wajen sheka ne. Sheka? To ya za da Allah ka dan rage min hanya duk da dai na ga rana tai kuma alaman a tafiye kake karkace na takura ma. Taimaka dai. To sheka wajen ina zaka? Masallacin Murtala zan je a can zan je ne sallata in na gama wajen la'asar dan dawo. Inda hali ma ka gani duk in ka kai ne kaga dubba sai a dawo ba. Kana nufin dai a can zaka yi sallar juma'a? A can nake so ne. Sha Allah. To shikenan dan ka ce in taimaka maka ne saboda Allah shi. Kai alhamdulillah kai salamu alaikum. Alhamdulillah. To Allah da na buka ga gidana can ta bayan nan. Akwai dazu na faɗa mai ɗaki ɗina ta ɗan ɗumama min ruwa. Na san zuwa insha Allah ta gama sai ta zuba min a cikin bokiti a kai min shi ban ɗaki sai na je ne wanka na kuma kaga sai yanzu in fito mu tafi kai ina gode. Kai ina gode Allah ya saka da alkhairi da Allah taimaka. Wato kana nufin ma sai ka je gida an kai maka ruwa kai wanka sannan ka ci abinci ka koshi. Wato sai ka ci to ka koshi sannan zaka zo in dauke ka a bayan in kai ka sheka. Ai taimako ne. Masallacin Murtala. Kuma akan hanya ka ganna ka tsaye da ni ma amma wai in taimaka maka. Da Allah taimaka. Gaskiya ne yayi kyau. To yayi kyau. To ai shikenan. Ai sai ka hawo mutum. To hawo mutum. Ai sai ka hawo. To madalla. Madalla. Illallah. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. To haka abin yake? Arziki ne. Kowa da irin nashi ni dura nan ni da ne na man Allah da struggle din mutane zan ta yi daga nan zuwa har fanar da waki ba komai bari ne nan